Ƙoƙari aske gemun mai gida, gatari ba shi tsarin yaɗiya haka ne. Ƙoƙari aske gemun mai gida, gatari ba shi tsarin yaɗiya haka ne. Ba ya jura hayaniya, amma fatilas ya jura ɗawainiya. Allah ka bar marayin mu da lafiya, komai na duniya ne makonan zuwa da sani. Mai itace hada da makamashi, kin ga girkin ki zai da armashi. A barna na ga ɗakin su da garwashi, a nan turare suke wannan kwagadan su ne. A duniya ba ni son wata damuwa, na fi gane kiɗa in yi rawa. Wannan kiɗa ya yi daɗi ka ganin mu ne. Gatari ba shi tsarin yaɗiya, mai sai kaga shi ne zai biya. Madakata da kaje sai ka tsaya, ba a wuce lokaci wannan ba ai gaibu ne. Shukar iri kuma ta fito, a ko'ina yanzu mu aka ambato. Na gane rana idan har ta fito, tabin hannu wai dare ta baka ga girman ta ne. Ka gane me maka ko a ina yake, ka so masoyinka ko ma ya yake. Fitar da mejin ka ko dan wa yake, ka gane aina ka ko aina kwarai naka ne. Shi mawaki ya sa rigar aro, kowa ta zo kansa ai wani tabaro. Ina kira mawaƙan mu ku tattaro, mu gane ai lokaci a gare mu bakon mu ne. Damuna lokacin take ruwa, kaga shuka tana daɗa gyaruwa. Hamzan nagarta yana daɗa addu'a, Allah ya sa duk mu gane noma gadon mu ne. Aske gemun mai gida, gatari ba shi tsarin yaɗiya haka ne. Ƙoƙari aske gemun mai gida, gatari ba shi tsarin yaɗiya haka ne.